Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani, a yau mun gayyato muku wani shahararren mawaki wanda ake kira da GWABA JANI. To amma dai kafin nan zan so ya gabatar muku da kansa, ba wai ni na gabatar muku da shi ba. Saboda haka GWABA, assalamu alaikum. Barka da zuwa. Yanzu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya bayani, sunana GWABA JANI. Ina ɗaya daga cikin mawaƙa masu tasowa a halin yanzu. Masha Allah. GWABA, to muna maka barka da zuwa. Yawwa, barka dai Malam Mamuda. To kai tsaye bara mu shiga cikin tafiyan tamu domin mu tattauna kan abin da ya zaunar da mu a nan. Mawaƙi ne kai ko mai tasowa mai tashi? Saboda a yanda na gani kuma na ji, gaskiya kan a garin JANI kana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa. Saboda haka kai ta yaya ka iya tsintar kanka a cikin wannan harka ta waka? To alhamdulillah, ni dai harkar waka na taso tun muna firamare. Masha Allah. To wannan ya taso yana so ya zama soja, wannan ya taso yana so ya zama ɗan sanda. A'a, cikin firan ɗinka ke kuma ban da burin da ya wuce in zama mawaki, saboda duba da ganin cewa yadda waka ke isar da sako. Kaga mutum ba kowa ba amma ya zo ya isar da sakon da zai je inda ma ba a tunani. Ƙwarai da gaske. Wannan dalilin ne ya jawo cikin harkar waka. Masha Allah. A gaskiya kan kana dalili da kyau. To a kamar yanzu wanda ƙalubale kake fuskanta ko kuma ka fuskanta a harkar ta waka? To ƙalubalen dai da na taɓa fuskanta wanda gaskiya babu wani ƙalubale kamar shi, kamar wani abokina da yarinyar shi ta yaudare shi ya sa in mai waka ta haka dan ja mata kunne. To na yi wannan waka, kuma wannan waka ana ganin ta aikin wannan waka yayi sosai. Masha Allah. Mutane suna ta yaba wakan nan, sai na ce to bari in shawarce shi kafin in saki wannan waka. Gaskiya. Da na shawarce shi na tura mashi wannan waka, ya ce gaskiya kada in saki wannan waka. Ya ce gaskiya sai na saki wannan waka. To in dai yana so kada a sake ta, to ya turo min kuɗi in yi wata waka. Ya nuna min ba haka ba, na zo na saki wakan nan dai aka zo dai aka abu ba daɗi. Subhanallah. Amma dai alhamdulillah an samu dai an shawo kan komi. Masha Allah. To Allah ya kyauta kalubalen da ka fuskanta. To kayi wata waka wacce takenta da mai gidan kurma ba? To zan so ka faɗa wa masu kallon mu ni wannan waka ta kunsa, saboda na ji wakan kamar labari ne ka bayar ko kuma wani abu ne wanda ya faru kake faɗa a cikin wakan. Sai dai kuma mu ba mu san me ke faruwa a ciki ba. Kakaggen labari ne da ke akan haka ko kuma labari ne wanda ya tabbata akan ka ko wani na kusa da kai? To a gaskiya wannan labari ne da ya tabbata da ni, kuma wannan dukkan abin da aka hidi cikin wakan nan ya kasance ya faru. Masha Allah. Saboda wata yarinya ce, zan ce Allah ya halicce ni da son ta ma. To Allah ya halicce ni da son wannan yarinya, sai ya kasance ita gaskiya babu sona a cikin zuciyarta. To amma dukan wasu dangi da ke kewaye da ni da ke kewaye da ita kanta duka suna sona, ita kadai ce ba ta sona. To wannan dalilin ne ya sa ta yi amfani da wannan damai ta gasa min aya a hannu. Wanda abin an ja lokaci ni ka in gane cewa ana gasa min aya a hannu. Idan zan zo da aboki haka za a yi ta fara ana dariya, kowa zan zo da shi zai yaba, ta yadda ko da na kai mai kokenta wajen shi ba zai goya ba zai goya, saboda shi abin da ya gani ba abin da ka faɗa ba. To haka muka ta jan wannan lamari, mutane dai suna ta ganin ai ni ne ban da gaskiya sai da tafiya. Allah ya taimaka, wata mamanmu ba sai na haɗi sunanta ba, ita Allah ya sa ta kawo wannan ƙarshen al'amari, inda ita yarinyar ma take ganin ai ni gaba ɗaya yaro. To wannan kalma ita ta sa ma aka yi wannan waka, saboda kaga ita ma totally ma ɗauka ta take, tana ganin ga yayana lokacin bai aure ba, ga kanan babana bai aure ba, ta za a ce ni zan yi aure? Ai kawai ni yaro, kada ma wai mutane su ga kamar tana man wayo. To wannan dalili wannan magana tata ita ta sa zuciya ta yi zafin da hannaje na bugo mata wannan waka, kuma cikin ikon Allah wannan waka ta isa inda nake so ta je, kuma ta fahimci duk abin da nake nihi cikin wakan nan. To kafin kai wakan kai baka fahimtar da ita cewa aure lokaci bane, kuma zai kan yi kaga ko dan wani wanka bai aure ba ko wani kanan mahaifinka bai aure ba,
amma zai iya kasancewa kai kayan saboda shi aure ai lokaci ne, idan lokacin kai zo za ka iya yi, ba dole sai ka jira wani ba. Soyayya ta rufe min zuciya ta yadda ma ni tsoron ta ma nake. Subhanallah. To wannan dalili ne yasa ni ba abin da nake iya tabukawa game da ita. Da wannan abin ta yi amfani sai duk abin da ta yi. Masha Allah. Yanzu dai waka ta kai inda ake so. Waka ta je gare ta kuma ta fahimci me kake nufi da haka. Ta fahimci kuma duk abin da ake nufi cikin ta, alhamdulillah. Gaskiya ne. Sai mu je tambaya ta gaba. Wani shawara za ka iya ba wa kamar artist haka, mawaka sabbi masu tasowa da masu sha'awar shiga ma cikin harkar waka? To ni dai shawarar da zan ba kananan mawaka, duk wani mai so yi waka ya kasance inda yanzu abu ya zama abin da ya zama. In mutum zai yi waka. To yaya abu ya zama abin da ya zama? Abin nihi in kamar karamar sana'a gare ka haka kana lallaba, maimakon ka je ka lolo kuɗi, ka je misali ka je cilani ko wani wuri ka samu kuɗinka, maimakon ka zo tun daga can ka yi bajet ɗin wakar ka, maimakon sai ka zo kuɗin da za ka dinga kashewa ka ɗauke su ka yi waka, sannan kuma ya kasance wakar da za ka yi ka je ka yi waka mara amfani, wanda ya kasance duk wakar da za ka yi waka mai amfani. Yaya waka mara amfani take? Waka mara amfani kamar misali ka dubi wani sarere wanda ko kwabo bai baka kai mai waka, kaga wannan waka mara amfani ce. Amma duk mawaki idan yayi waka shi a wurin shi mai amfani ce. Amma akwai wanda idan yayi waka daga baya sai yayi Allah wa daren yin wannan waka. Saboda me kana tunanin wancan zai baka kuɗi ka mai waka, sai kai waka ka dawo bai baka kuɗin nan ba, kaga dole kai Allah wa daren wannan waka. Saboda bata biya ba, kai ka ɗauki kuɗin ka je kayo waka ka kai mai, sai dai ya ma godiya kawai, wani ma ko godiya bai ba. Dan akwai wani kwanan nan wanda na yi waka aure, wallahi ko godiya bai mun ba, kuma ina nan ina hakon shi. Wallahi ina nan ina hakon shi sai ya shigo gona ta. Na okay, kai baka barin bashi? Ai mu ba mu barin bashi ai. To amma baka san cewa wata rana zai iya gayyata ka ba kuma haka? Ai wannan dole ma sai mun sallama yau. An tsara ma yadda za a sallama. Okay, har an daura auren ma shi an daura aure shi, amma ya ce dai arzikin wanda ya aura mai mama amshi ce. To ai ana tare. Arzikin da ya ci kenan. To ai ana tare. Wallahi. To shikenan. Cikin waƙoƙinka kamar kayi waka nawa? Gaskiya waƙoƙin da na yanzu wallahi ma iya da sawa, amma dai sun kusa kai 20 ko su ma kai 20. Sannan cikin waƙoƙinka wacce waka ce ka fi so? To ni dai kusan in ce dukan waƙoƙi na kunna su wani lokaci duka ina son su. Ai so tari da yawa dama ga mawaka haka, amma kai kana da wani zaɓi naka a cikin waƙoƙi, ka fi son wannan waka kaza ko don saboda dalilai? Waƙoƙin da zan ce su na so waɗanda suka hijan hankalin al'umma, waka guda biyu ke ne wadda ta hijan hankalin al'umma, da wadda na yi magana din nan, wannan mai gidan kurma din. To ko za mu so suna mai gidan kurma? Ita mai gidan kurma. Ko za ka ɗan rera mana mutum yaya take? To bari a ɗan rera muku kuje da take. Ga mai gidan kurma bacci yana wajen kasa, ina ganin na kai yaro ake yi man kallo iyaka, da fari na sanyo sarki ubangijin kowa. Na dan baitin ya dan shiga ma. To ai dama daga ji wannan kasan baitin ya dan shiga ma. An yi sha aiki. To bayan ita sai wace? To sai kuma wadda muka tai tsani kuma wannan waka ce wadda lokacin da na canza budurwa na yi wuta, kuma Allah ya taimaka wakan nan ita ma ta yi sama, mutane suke ta son wakan nan. Ikon Allah. Ita ma gaskiya alhamdulillah wannan waka ina son ta, saboda ba ma iya jani ba wannan waka, haccan tsannan mutane da dama sun kira ni sun man godiya, wasu ma sun nemi in masu waka, kawai Allah ne bai kaddara ba lokacin ina gab da barin gida, saboda na sa lambar waya ta cikin waka, mutane kawai sai dai in ji an kira ni. Suna kira. Ana ma fatan alkhairi kuma da ana ma fatan alkhairi, mun ji waka kuma mun gode da kasa garin mu. Mutane gaskiya mutanen ma da suka kira ni sun ma a kilga. To alhamdulillah. To amma baka faɗa mana cikin waƙoƙinka ba wacce waƙa ka so? To ai kamar yadda ka ji dai na ma bayani, wa'annan guda biyu wa'anda suka hijan hankalin al'umma su na hito. To yanzu wanne buri kake da shi
akan waka? To ni burin da nake da shi akan waka gaskiya mai girma ne. Kowa burin shi mai girma ne. Ina so a duniya waka a ɗau salon rara, saboda rara salon shi salo ne mai kyau, wanda in ya kasance yau kana koyi da rara komi naka ya yi tafiya. Masha Allah. Sakamakon ko TikTok in zaka lura in dai kana koyi da rara to yanzu ka tara followers, saboda rara gaskiya zai ce shi mai kyau ce. Waka ɗaya ce da ya kwanan nan wadda ni ban ji daɗin ta ba, dole ta ɗan rage masu waye, amma dai alhamdulillah za mu yi ba damuwa. Waka ɗaya ce? Waka ɗaya ce. To amma kuma ai kamar to wace waka ce wannan ma da tukuna? Wannan wadda ya yi ta Barau, wanda ya zagi Barau kwanan nan. To kafin wannan kamar akwai waƙoƙi da rarara da yawa waɗanda masoyan shi ma sun fito sun yi Allah wadai da waƙoƙin da wannan dai ɗan hasada ne. Amma ni ya kyauta wancan waƙoƙin da ya baya, wannan dai ita ce bai kyauta ba. Kamar ai kai ma kana ɗaya daga cikin masoyansa. Oke, kai wa'ancan wanda ya na baya sun maka? Ba inda ya man kuskure. Ba inda ya man kuskure, saboda ni sana'a ta ce ka sani. A gaskiya. Kuma kai ma sana'a ka ce. Na san mawaki za a iya biyan shi waka kan komi saboda sana'a shi. Duk wanda ka ga bai mai uzuri ba to bai san me ake ce ma waka ba. Gaskiya. To ka gani in dai za a baka kuɗi kai kan komi ma za ka yi waka ba ruwanka, sana'a ka kai. A kasa kuma ka saida. To kai kana so ka ɗau salon rara? Yauwa, muna bayan rara insha Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira. Masu sauraro kun saurari gabatarwa ta Shamsu S GWABA JANI, wato mawaƙi tauraro mai haskawa kenan a garin JANI. Saboda haka S GWABA dai kun ji abin da ya faɗa a kan ra'ayin shi a waƙa, kuma ya ce shi salon rara ke so ya ɗauka. To alhamdulillah. Saboda haka S GWABA muna maka fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya bada nasara. Saboda haka mun gode da gayyatar nan da ka zo, kuma insha Allah mun bukata wani lokaci za mu ƙara gayyato ka. Ba damuwa insha Allah. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci, saboda ƙwarin gwiwan ku shi zai ci gaba da bamu damar fiddo muku sabbin shirye-shiryen mai irin haka, kuma za mu shiga lungu da sako insha Allah wajen zakulo muku mawaƙa new artist haka da kuma masu sha'awan shiga cikin harkan waka domin mu bayyana muku su, saboda waɗansu suna wakan amma kuma har yanzu dai ba a san su ba. Saboda haka ku kasance tare da mu a YouTube channel ɗinmu mai suna JANI Record, ko kuma ku ci gaba da following ɗin ma TikTok, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin namu mai ƙayatarwa.